da da bibiya ko ko da mamaya in dai da gaskiya alakalli ba mai ya ishe maka ko ko ka tsaye maka balle tanna kai alakalli ko da da gaigaya ko ma da gwagwaya har ma da gurgura alakalli ya in kai tsayin da kakana da juriya sannan da gaskiya alakalli ko an ishe maka tilasa a bar maka turmin mu sha daka alƙali hakkun nake fadi to she na gaskiya shike tsare mutuncin alƙali zauna da lafiya halin nagartaka shike da tambari alƙali motsin ka lafiya sautin ka lafiya to kun rashin na alam waka zauna da lafiya halin nagartaka shike da tambari alƙali motsin ka lafiya sautin ka lafiya to kun rashin na alam waka Alhamdu wahidun iko na kaddara na gunga sarahimun nan sarkiya sarki na kudura mai san ya kaddara mun go da kudura ya a sarkiya komai kai mana gode kadai muke ba ma aguna buni ko orakiya ikon ka ne duka fatan mu kaddara mai ja kuwa zuwa ga suloki mai kai mukan tudu hange da rahamar Allah a karkashi na dali zauna da lafiya halin na nagartaka shike da tambari alƙali motsin ka lafiya sautin ka lafiya to kun rashin na alam waka yau gaisuwa nake gunshu gaba nake jigo na ilimi ta karimiya khairul wara yake nurul huda yake yazo ta shiriyar mu imamiya tsani na gaisuwa har ala sahabi harta ga ainake ta karimiya dan so da bibiya dan so da kwaikwaya Allah dade ni karan kaimiya kaimi na kwaikwayo har ma da ladabin kaunar habibuna Allah kali zauna da lafiya halin na nagartaka shike da tambari sautin ka lafiya to kun rashin na alam waka ka ban kari kolam jigo na rayuwa fanni daban daban Allah ya kali fanni daban daban Allah ya kali kayo ne ba su ti kayo gumi kolad duk dan gwagwar maya Allah ya kali duk dan gwagwar maya Allah ya kali ga talifin kanan tun da ga haihuwa kama a zuwa gabar Allah ya kali kama zuwa gabar Allah ya kali waken da zan maka ya zarre ce bibiyar tushe da tsitsige Allah ya kali tushe da tsitsige Allah ya kali zancen da zan maka shi za ka waru kotan kar da gargadi Allah ya kali san ka gwargwadon iko tukun rashid na san nagartaka alƙali halin nagartaka alƙali na san da asali na san da nasaba na san da jingine alƙali tukun rashid na alam waka na san nagartakar haiba adanin zuwa har ma da muru'a alƙali na san da ilimin dama a da haunu duk har ma a mu'amala alƙali tukun rashin na alam waka duk da sanin haka roƙo nake maka tsoron abuwa ya kai alƙali
haura gode be murna ake maka dangi da yan uwana murna ka tsallake maza murna a muke ta ma dangi da yan uwana murna nai zauna nai shiru wadinga da ka shiga na san ta tambaya wata rana rana ta tsayewa yawmul la tashaqqul ardi atake wannan Ranar ka so ga murana ta tusi rana ta warwara alƙali zauna da lafiya halin nagarta ka shike da tambari alƙali musan ka lafiya sautan ka lafiya tukur rashin alam waka ranar da gaskiya za ta yi halina ta gabbai suke da shaidar balliya Ranar da hannuwa sawo kafafuwa su za su shaidu baki kalli rannan nake gudu rana a ta tambaya rana ta kwankwasa alƙali daure tukun rashin alƙali mai gida komai ai shi sai da dalili hanya ta gaskiya ka san ta shugaba daure ka bi ta ya alƙali zauna da lafiya halin shike da tambari alƙali musan ka lafiya sautan ka lafiya tukur rashin alam waka karkai jiran yabon kowa a duniya kai shoko ka gaskiya alƙali halin nagarta ka alƙali karkai dawainiyar kowa a duniya face da gaskiya mai na duniya farkon sai yayi kyau karshen sai yayi kyau alƙali halin nagarta ka alƙali in an ka san haka komai ya fa yayi kyau gode wa rabbana alƙali tukur rashin alam waka alan mutan Kano ni ba anu mamure shi sa'ani daraja alƙali na shiga haki ba na cikku murde balle akai nugun alƙali zauna da lafiya halin nagarta ka shike da tambari alƙali musan ka lafiya sautan ka lafiya tukur rashin alam waka zauna da lafiya sakon musahibi babban aminu ne alƙali zanyi addu'a kullum ma a rayuwa Allah tsare mana alƙali tukur rashin alam waka alan ka gode ban waka a yake maka fatan nagarta ka alƙali halin nagarta ka alƙali zauna da lalama ka shine gaskiya shi zai fiye mana za duniya alƙali gaskiya sai dai ya fa gauniya alƙali zauna da lafiya halin nagarta ka shike da tambari alƙali musan ka lafiya sautan ka lafiya tukur rashin alam waka Najeriya ƙasa na san adiyan daka ɓarayin security Najeriya ƙasa na san adiyan yabo ɓarayin amintaka alƙali Najeriya ƙasa na san nagartaka har dai ya a hurumin alƙali na san tukur rashid na san nagartaka har dai da ya zamo alƙali halan wajen nuhu sarkin sarakuna ke ma ka sallama alƙali zauna da lafiya halin shike da tambari alƙali musan ka lafiya sautan ka lafiya tukur rashin alam waka zauna da lafiya halin nagarta ka shike da tambari alƙali sautan ka lafiya
shi na